damuwa. Na rasulu, na rasulu mai san annabi, na rasulu ka zama dan uwa. To, ka shigo ne, waye sunanka? Isma'il. Malam Ismail, sannunku da zuwa. Kun je makaranta ko? Sannu da zuwa. Wa alaikum salam. Ka cire takalminka, ka cire takalmi a ƙafan ka cire. Sun zo kamar gidan. Kun zo ku yi begen annabi ne. Sallallahu alaihi wasallam. Sallam. Abin da ake so kenan. Kun je makaranta yau? Mun ji. Ta, kenan haka ake so. Ku dage da zuwa makaranta. Saboda annabi na son mutum mai karatu. Har ya yi gargaɗi kan cewa lalle talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Neman ilimi wajibi ne akan dukkan musulmi. To kun ga kuna 'yan yaran ku, in kuka tashi da neman ilimi, a nan ne za ku samu ƙarin ƙarfi cikin soyayyar da kuke yi wa manzon Allah. Yawwa, wajibi ne a kan ku kasance masu neman ilimi sosai da sosai. Saboda in kuna so za ku yi begen annabi, shi ma dole sai kuna da ilimi da sanin abin da za ku faɗa. Saboda girmama janabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In bi begen annabi kuke so da a muku. Yanzu kun zo ne ba ku same ni ba ko? Ƙwarai kuwa, ai na wuce na ga yara suna wasa a waje. Na ga ku ne a wajen ko? Nan ku tafi. Mai yabo ga manzon Allah, na rasuli ikon Allah. Ka gano shi yake kwance, na rubuta begen. Yanzu wani irin ƙasida ɗaya kuke so a muku, na tarihin annabi ko kuma normal ƙasida na yabo wanda bai zo da tarihi ba? Tarihin annabi. Tarihin annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan dama ya fi tafiyar da hankali da tunani, kuma ya fi kasancewa abu da zai zamo ƙari da taraƙi wa mutum. Yawan musamman ɗaliban ilimi in za su je bege suka ji mai tarihi, to yakan kasance kamar guziri ne a gare su na karatun da suke yi. To akwai wata ƙasida da na yi ta, zan ɗan rera muku amshin ta kaɗan saboda yanayi. Idan kun samu lokaci kuka zo da wuri kuma kuka samu ban fita jeji ba, insha Allahu sai in rera muku ci gaban ta gabaki ɗaya. Na tarihi ne na wuladar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amshin ta shi ne: ya khairul akiyari, ƙaunar ka muke salamu. Mai sanya jinin jiki ya gudana cikin jiki, gani kai mini arziki, zan yi wa badaru tamamu. Ya khairul akiyari, ƙaunar ka muke salamu. Kai, bage in duba ko na rasul yana nan. Na rasulu gashi da hakuri, na Wa rasulu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannunku. Sannu da zuwa. Yau babban baƙuwa ce muka yi. Wallahi. Sannu da zuwa Maryama. Sannu. Bismillah. Sannu. Ina wunin ku? Lafiya? Ina gajiya. Lafiya, alhamdulillah. Ya gida ya aiki. Alhamdulillah. Sai dai ba a raba ka da yara. To yaya da a yi? Yara ga mu nan ga su, yaya soyayyar annabi? Alhamdulillah ana kai, masha Allah. Muna kai. Sallallahu alaihi. Yaya salati kuma? Wallahi muna kai. Ba ki dai manta da salati da na baki ki je A ki ban tashi da manta annabi ba. ba ko? Ban manta ba. To, gaskiya a dage a kai. In Allah Alkhairi ya na yarda. cikin salati sosai, sai dai kuma gashi na ganki ba calbi ki a hannu.
Wallahi na fito cikin unguwa ne na ce to bar in ko in gani ko kana nan. Gaskiya ne. Shi ne na shigo. Na gode da ziyara sosai. Na gode da ziyara. Alhamdulillah. Ya zuciyar ku yayi daɗi haka ko? Alhamdulillah. To haka ake son masoyin manzon Allah. Koyaushe so ana yabonsa sannan kuma ina jan hankalin ku dage da salati. Saboda salati gishiri ne a cikin soyayya. Kaman miya ne ka yi shi babu magi to ba za ka ji tastin a cikinsa ba. To salatin annabi shine rayuwan gabaki ɗaya ku dage kar ku yi wasa. Kun ji? Yawwa to ku tashi ku je gida. Yawwa sai gobe sai ku dawo. Yawwa a gaida gidan ko?